Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaran da kuke kallo guda uku, kishiyar mahaifiyarsu ce ko mu ce matar ubansu ta sanya musu guba a cikin ti suka sha suka mutu saboda kishi. Dan Allah ‘yan uwana mata, ina kishi zai kai mu? Menene kishin nan? Wai yau duk ba akan namiji ne ake wannan bala'in ba akan namiji ne ake wa juna asiri, ake wa juna musibu kala-kala ba. Unfortunately namijin nan da ake yi domin sa shi ma bai damu da ke ba. Wallahi da yawa maza ba su damu da matansu ba. Ki zo ki kashe bayan Allah, yaran nan ƙwaya uku. An ce yaran nan hafizan Ƙur'ani ne, amma baiwa Allah nan ta kashe su. Ga bidiyo ɗinsu nan yayi going viral suna karatun Ƙur'ani. Ko dan albarkacin Ƙur'ani ba za a bar yaran nan su rayu ba, tsakani da Allah. Mata ina za ku kai kishi? Dan Allah dan Annabi, wallahi kishi is old fashion. Wallahi kishi an gama yayinsa yanzu. Kamata ya ku zauna ku dinga haƙuri da juna. Ki yi sana'a idan abin duniya ya dame ki. Idan ba za ki sana'a ba ki yi karatu. Dan Allah mata ku dinga haƙuri kuna kai zuciyoyinku nesa. Kisan kai a musulunci ba ƙaramin ɓarna ba ne, wallahi tallahi. Ina yanzu dan Allah dan Annabi idan kin kashe su, ina za ki kai rayuwarki? Sannan kuma idan asiri kika yi, haka za ki zauna mutum kina cikin azaba, kina azabtar da mutum, ke kina jin daɗi yana cikin azaba. Duk abin da ya yi na kuskure, duk rashin sallah da mutum ya yi, da rashin azumi, da rashin lafiya, komai yana wuyanki. Kina kwashe masa zunubi, sannan ki zo ki mutu a saki a rami, ke kadai abin ne ki zo ki sha uwar tambaya, mala'iku su azabtar da ke. Me duniya dan Allah dan Annabi? Kwana nawa ne duniyar gaba ɗayanta? Tsakani da Allah ‘yan uwana mata, dan Allah a dinga kai zuciya nesa. Wa'innan yaran guda uku me za su yi mata? Me za su hana mata? Rigimar gado ne ko ku a'a tunani take yi cewa wata rana za su yi replacement ɗinta a gurin ubansu? Wallahi kowa matsayinsa daban yake, kuma kowa rabansa zai ci. Ba za su taɓa wuce matsayin da Allah ya ɗora su a kai ba, shine matsayinsu na 'ya'ya. Ita mata ce. Idan maganar gado ne kowa rabansa zai ci, idan maganar arzikin duniya ne kowa rabansa zai ci. Babu wanda zai ci abin da Allah bai sanya rabansa bane ba. Dan Allah mata a dinga kai zuciya nesa, a dinga haƙuri, a dinga haƙuri. Abin nan ya tada min da hankali. Abin nan ya tada min da hankali. A ringa haƙuri mata. Kishi dan Allah a ringa haƙuri. Kishi. A yi haƙuri. A yi haƙuri mata.